taimaka mana alƙali cece bayan Allah. Rikita ta rikita wayo gidan gadon mu, a taimaka mana alƙali cece bayan Allah. A taimaka mana alƙali habadan Allah, mai gari ya kawo mu ne ya samu wahala. Me kuke cewa jairai yau sai kun kwada? Tabbas kana da ɗan shaidar zur sunansa Shehu na To Allah. kowa ne shaidar ku? Shaidar mu shine Allah, wanga aure na ya matso karku mini illa. A taimaka wa marayu alƙali dan Allah. Laga Shehu na Allah wallahi bai da mutunci. Kaga ranan nan ma kadin gidan mu ya Kai sace. duk ku daina mun surutu kawai ku dawo saiti. Kai ne shehu na Allah. Ni ne ganin sasanci. Wallahi alƙali gwani ne a wajen cin hanci. Karkare wa batunsa. Kai ba mu san shashanci. Mashiga uku mu kan waye marayun Allah. Kai ne shehu na Allah. Ni ne yallaɓai. Kai za ka kare mai gari. Ni ne zan tsaya mai. Akan gidan gado ne. Komai zan amsa mai. Ka sa idan ka nan. Kwarai ku yau mana shafa mai. Tambaya ce da ni. To shi kenan yallaɓai. Za ka ban amsar ta. Kwarai ku bi ni a sauki. Sabida adalci na aka samun Shehu na Allah. To gidan na wane ne? Gidan gabi talman Wai ne. yana da kofa biyu kuma ya dan tsage. Yana dan kallon gabai. Wai kajin su biyu kuma zabin su biyu. To ka dakata miƙon Qur'anin nan ya rantse. Alhamdulillah lahira yau za ta yi bako. Ke dai ki bari ni kawai buri na ya rantse. Ayya na ga kamar zai kwalla. To kana da alwala. A'a ne kan banda ita. To ka je kai alwala. Tabbas yanzu ka zan ɗauro ta. Ya kuke kallo na. Malam je ka mu huta. Ai sai mun karba gidan nan mu je zuwa mu mugunta. Ma ki da ta mu da ke. Ga gidan nan ka kwata. Kai karka taban kanwa fa. Wallahi zan make ta. Kai ka je ka yi alwala man ka zo ka rantse da Allah. Wai aboki na ranan nan ya aka yi ne. Me kake so ka faɗa? Shira'an nan bangon nan wanda har yara. Oke ai mutuwa yayi. Nan anan ya bar mu da ai. Tabbas yau ma za a kuma. Kai ni wallahi da sakin. Ni wallahi na ce ba da sakin. Ai ba me sa ni wahala. Kai daga ta alƙali wallahi ina da bayani. Ni wallahi yau ina da bayani. Ƙaran nan akai ta kotun koli. Kai daga ta wai mai ne matsalar. In kaga gidan nan in har an shirya. Lana baka rabi ni rabi ka ce ka huta. Kai ni fa ina da bayani Qur'ani ba wasa ba. Alƙali bar ni na huta ko goma ma dawo. La ina za ka je tsaya mana. A'a zo ka rantse mana. Au kage. He cewa zan yi wallahi.